Bueno, buen día. Pues que te divierte, tiene que ir a un buen hermano, hay un carro. Estamos buenas, para dar un puma. Pero, pues, una divina. Una divina. Por favor, me dice, madre mía. Yake son Allah da manzo
sannan Allah da manzo suna san sa kuma za a yi galaba a yi nasara a wannan yaƙi a ƙarƙashin wannan tuta da za a fashe ba da annabi ya gaya wa sahabbai wannan su kuma da suka je gida sai suka ƙagara mace kowa yana tunanin cewa shi za a ba tuta domin shi ne yake son Allah da manzo Allah da manzo kuma suke son sa gari na wayewa sahabbai suka tsinke sai kofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi daddalo kowa yana gyara fara ana gyara fara kowa yana so ya ji an ce wani zo kafin ta manzon Allah alaihi salatu wassalam da ya kalli damansa ya kalli abu na sahabbai da ya tambaye su ina sai na ne ashe shi da aka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama ai sayyidina ali radiyallahu anhu yana gida ba ya da gida gida kuma sana ciwo gida kuma sana ciwo annabi ya ce a je a tabo da shi bai gani jagora a kai masa aka kawo shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jiza irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shafi idanuwar a wata wurin ciwon idan sama ya yi ƙasa ya yi a tsawon wannan mu'jiza ce kar kai tsammanin kai ma za ka yi haka ko yi ga dalili ba zai iya Allah ba zai iya wannan mu'jiza ce ta wanda an ka baiwa annabta da manzanci sallallahu alaihi wasallam kar kai tsammanin a baran kula akwai wani mutum ɗaya tilo shi ma da zai iya yin haka babu nan sallallahu alaihi wasallam bayan ganin ya dawo ke ce masa shafo da mun kai ne da tuta kai ma za ka je ka samu wayansu mutane ahlul kitab a kai bara to wannan shi yake karantar da cewa ba a zuwa ga kullum a baka mutane da yake sai an mu sai an mu zuwa an karantar yanzu kamun bayyanar ƙungiyar izala wanda yake raye a lokacin lillahi inna lillahi la ilaha illa sai mutum ya fito ya ce shi Allah kamun bayyanar izala ai witness ni na gani da ido na mutumin da aka sai masa makuni makuni da shiga aljanna aka ta kudin sa wallahi na gani ai witness da ido na ni na gani sannan kuma a zo ayi rubutu banza a farar takarda a zo ana sayarwa mata masu kuɗi wai wannan in mutum ya mutu a sa a karkashin kansa a kabari kike don dan aljanna ne confirm na ga wannan da ido na kamun bayyanar ƙungiyar izala to kun ga da taro da mai ta fara wa a karantar ta mai da hankalinta a kan ne a kan sunanta ina tuna fadilatul shehu abubakar mahmud gwazu
الكلية سنة الجماعة في إدارة الإذاعة وهذا شيء سنة الإذاعة. نعم. سي أريد أن أقول مأمور مني أي نمبر في طوكيو وقال تبدا ميلاد. نعم. ما بدا أي مني. نعم. يمكن قوات البدع توصل في عين السلمة أما قوتها تبيوا كيف بدأت البدع وكيف بدأت الشركة تنين ذا مالين نبالا بايك السلمة ممكن أن سنقع لكنا ليقول ربك اللي جماعة أعمالنا أمير يا بوك ليجا تأكد جينا ليه ونبيت بيت لكن سنة ذاوة em Facebook, pelo menos me veio, mas eu me dá que a dele me paga de quem tinha ali, bem me, você também me deu para o meu anabu, a comunicação, a na dia me está aqui a anabu, a dele é que deu para, na carta que ele me deu na dia, a carta que ele roubou da cooper, a na mãe de sam, deu para, o na que sam não tinha como nem wani ne ya wani wani ya dani sai ki tana wa sai waji a Facebook ga gani ana ga ko Ibrahim ko da hani wannan bai fita lokacin fiya ku gawa dan dan gawa shi ne mutumin da ya kekiro aikin haji da kiristoci a Najeriya me ya damu sa wai ana dibo I ana zuwa Makka ana ba da foreign exchange a musulmi suna zuwa aiki to sai a kamfin na yin ka'aba a Jos inda an je alfa a akwai zuwa ta zuwa kuma na gaban gwamnatin soja na Najeriya na wannan lokaci shi ya yi wani ya ta samu wasu masu kishin addini kuma da abokan mamun gudi guni sa kai ta wazirin kuna su sarkin da suna da zaza suka yi suka same shi a lokacin baya a lebo ta ce ga mun ko kuka ce na mu ba za ku ga wannan ba alama ne me ne ne ta mu mun san ba za mu yi cewa ka bai ba za a ci ba na kai ne kake da principal power a kasa da kashe mu ba za mu ga aikin ba ka ce alama ne ko aka yi baka ne a duniya ba ba za a yi alama ne ba mun zo ku kashe sai ku raka da a ɗauka makaɗi ne ka san mu kawo shi ko bai zana da ita ba shi bari ku haka ne ya yi a ko a dinga zuwa da wani sana ba ku bai ba wannan kamfani da suke zuwa da wasu da yanzu don kuma kudu mutum ya jima ya je da wasu da biyu ya je don kuwa sa baka da kuwa ba kai da wasu da biyu ya yi ya je ya je da wasu da biyu to wannan shi ne ya je to ya yi ya yi shigo sadaukar Allah ya ci karfi da rahama ba ko ba domin dan ba zata yi dan ba zata yi ba ran kola dan ba zata yi ko duk kungiya ta ba zata wanda a irin su ne aka samu su ne ta kine da shawarar to dan wannan kungiyar to kine da yakan bi jama'a cewa manyan kungiyoyi manyan kungiyoyi ba manyan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kuwa wannan kalma duk wanda ya gani man yi kudu duk wanda ya so kuma ya gani idan da ta ku da gida ba confirm yana cikin aljanna babu ko ba abin da yake so ya ga maka ya ga annabi domin an so annabi an ga annabi ba a shiga aljanna to halin da kasar take ciki kenan
a wancan lokaci kungiyar idala ta bayyana ta san akwai jaddada to sai ta fara da karanta wa'ad sai kawo muqabala ka dai wani gaba da kawo abdige ka da hujja ta dalilai sai kai ma ka wata sai ka gogin gaskiya wannan sai a cikin wannan tafiya to haka aka yi tafiya da ko don aiki kungiyar karantarwa da wata ko wani da yayi na abotu wai zai kawara da shi ne ce dawar kashi ko mata igiya an da kamata a damu da abin da yake fada ba sai mutum yana da cikakken hankali da yake magana da mutum da yake da takwa kan me za ka damu da mutum ka ci gaba da aikin ka shi da lafiyacce ne ya dake to kai ma ka biya ba sai ku dake ne kai kai din ka ci gaba da aiki to a wannan lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sayyidina Abi radiyallahu anhu za ka je ka samu wayansu mutane a wani mutane bayan ka fara in ka je ka kira su a kan ɗayanta Allah da bauta ɗayanta Allah da bauta kana samu Allah ɗaya yadda Allah ɗaya ne bai haihu ba ba a haife shi ba in suka yarda da wannan to sai aka ce wa sayyidina Ali ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in hum ata'uka li dhalik har in suka yi maka biyayya suka yarda za su daya da Allah da bauta to ka ga ya musu Allah ya farranta musu salloli guda biyar a cikin kwana da yini idan suka yarda suka yi maka biyayya za su yi sallah lokuta biyar ko ka sani ma'azin shari'a Allah ya shiryar da mutum ɗaya a dalilin ka kai ne sila na shiryuwar wani mutum guda ɗaya mutumin nan a gidanku yake mutumin nan a unguwarku yake mutumin nan a garinku yake mutumin nan a jiharku yake mutumin nan a ƙasarku yake mutumin nan a wata duniya yake ya zanto shiryayye a dalilin ka za su damu da sallah ba da in sai ruwa damu da sallah ne da yana ɗan sace-sace a unguwa da kara ko ƙaza ko tare-tare ko a baba ba ta shigewa gabansa ta kai labari a dalilin da sai ne sai yana zama geto ana ta ƙara wa sama hannu hayaƙi hayaƙi mata nan ko a dalilin da sai ne ya gano ba aiki ne na mutanen ware ba da yana tare 'yan mata a layi a dalilin wa'azin ka sai dena kuma wa'azi ba da baki kullum kake ana yin wa'azi da matsayi ana yin wa'azi da aljihu ƙarfin aljihu to abin da ya gagari kwanci da a yau ne kuna ne na gana wa'azi da almajirai ne masu kuɗi ba sa wa'azi masu mulki ba sa yi shi wa'azin mai mulki ya hana aikata tsiya ko barna a unguwarsa ko a garinsa ko a ƙaramar hukumarsa ko a jiharsa wannan aikin masu mulki ne suna yi suna yi a garin nan wani da ya samu kuɗi ba gidan rama ne ya buɗe a can ba ana kukun masu tarbiyyar ƴaƴan mutane don ba ke su a cikin kotarsa wani mai mulki ne ya fito ya ce abin da yake yi ba daidai ba ne a hana shi ma sannan kuma masu kuɗi ba sa wa'azi shi wa'azin ne kuɗi ba da baki yake a ga kuɗin sai ke wa'azi bari ba ku labarin Alhaji Ahmadu Cancan Allah ya ji kansa da rahama
wataana shi mutumin tawo ne can tarawa ya tashi daga Kaduna zai je ziyara ta sarrafa kudi masu wa'adi da kudi masu shirya da mutane da kudi tsakanin wajen gangara mai sajejin nan wannan da gadi awa daga gana da fara fara da nayan na hanyar yola sai ga motarsa motar kamfaninsa tarera a jeji sun faka gefe suna alwala har ya wuce sai ce magana ba sai biyu sai suka biyo shi ma sai yanzu sai ya shi ba su san shi ba shi ma bai zama amma ya sanya motar ta ci sun kuma ba su san waye mai motar ya yi alwala jeba shi ya wuce kamar ya musu sallah shi kuma ya nisu da aka san da mai sallah sai ya ɗauki zambar motar sai ta ba su ba su san waye ne wurin bai sallah shi ba shi ma bai san su ba da ya ne gama ziyarar da ya kawo Kaduna sai ya kira marketing manager ɗinsa da ya ce masa ina so mota mai lamba kaza a carbon fibrator to motocin da nan kamar ganyen tumaki a lokacin ya ce a kawo fibrator mota aka kawo da ya duba ya ce aikin nawa ta yi daga lokacin da aka kawo Kaduna lokacin da yake magana aka ce ta yi aikin kaza tora nawa tora kaza ya ce a nemo masa direban mota direban da yake kan wannan mota kina sanar da shi ido da ido shi ma mota bai san me yake ba ba mana da kwano yake nan ba shi direban da ana nema sa an kanin bai kai ya doka kone ne ya yi za a koyi shi shi ko ba kwata kwata yana nema yanci wani jin darakta shi ne nan ya zo aka kawo shi jikinsa na hawa yana jiran kuma a ce an kone shi sai ya tafe shi kai ne direban da rana kaza a lokaci kaza a guri kaza kuka ɗaya kuke sallan kaza ya ce ya shi kana yi tuna akwai wani mutum da direban sa su biyu su zo kuɗi sallah tare da su ba ku mutum a gaban ta ya ce kwarai sai a mutuncin ya ce ni ya ce to wannan mota a matsayinka na mutumin da addininka shi ne a gaba a kan duk wani al'amari na rayuwar ka to ta yi aikin kaza tora ka za ka ci ka kudin ta ka je ka yi aikin ka za ka kawo kudin motar ta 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 ke ba ni da duk ya gaida ne ta wai wani yadda masu dutse suke ba ya ce masa kada na ya ce kada su da dai to wannan aikin da yayi sai da mana labari ya isa duk kamfani a gari din inda sallah ya kama sai ga dai ba ya fara sai da mana jirgin kudi sai da zarar lokacin sallah ya za su baka sai ka wada su sallah daga kansa kuma ba sake wa ba amma duk su zama sallah na'am amma jawar na'am ba ra'a ma ka kuma dai kan ka ba ni ko rafa kai amfani da wannan damar kai wa'azi Allah ya shirya da mutum ɗaya a dalilin ka khairul laka min umuri ni'am haka ya gaya wa sai na to kaga idan mai wa'azi yana ta kokari a shirya kai kuma dan kasuwa ne ko attajiri ne kai ko mai mulki ne kai ko mai sarauta ne kai kai ma sai kai amfani da mulki ko sarauta ko kasuwancin ka a samu wani zama mutum ɗaya
in yanzan haka to wallahi shi yake maka alƙairi a tsakar dukkan duniya ce da ita kun ga wurin da to abin da yake kuma wanda yake shan wahala a kasan nan wallahi almajirai kun haka wanda yake yanzu ake ta gudu kan ba illa wallahi wallahi amma da a ce nauyin mutane uku din nan kowa zai yi wa'adi da abai wanda Allah ya yi masa shi mai karatu ya yi amfani da karatun wajen shiryar da jama'a mai mulki ya yi amfani da mulkin wajen shiryar da jama'a attajiri ya yi amfani da arziki wajen shiryar da jama'a wallahi ba za ka samu wani kadiri a kanan nan mutum ɗaya ba din za ka zama wannan na baku misali ta guda ɗaya da alaƙa da amurka ce to wannan bari zai yi magana ne akan himaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bangaren tauhidi da kuma toshe duk wata kafa wacce za ta sadar da kai zuwa ga tsirka a toshe wannan kafa yau a duniya wanda na san suna wannan ƙasar Saudi Arabia ce da ina gani mun je da alhalin nan da ka san ko da laya dai su bace da ka san ko da kudu ba za ka shiga da za su da laya kudu ba ta ku duk wanda ka gani ɗaya ta Allah yake ko baka isa ka je da wata aqida ko wani addinin ka da banza ka samu iyalawa kana ta Allah ka su ka je can kai maka gani dai dai kuwar mutum ta yi ba ba ta yi ta da ka duk wanda ka gani ya je maka kai ɗaya ta Allah da bukati baka isa ka je ka ce kana nan Allah bayan Allah Allah da ya halice ka ku ba sa da wannan to kun ga wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi malan sai ya bude bayan qul lillahi ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ما دام سيبوتو باب دوانا آية دم أنونا مكا من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا بعد تلك الكير كنا أكم أبن إيشا بتوهي سننقوة لتوشي dukkanin wata hanyar da za a bi ta kai ka ga shirka shirka daru muke magana da wani cikin tashi yana mamakin kasan nan yadda shirka ta samu gindita duk wani mutum wanda za ka ga ya yi kuɗi na mutum hankali ce ka je ka bincika yana shirka yana bautawa ɗin da yake muna amfani da waya akwai wani da nake gani da wasu yin gane layu ko mutum ina da neman sai shi yana ta gadar wani gasar ba gaware gaware wani gudun sai gan shi kuma kamar ɗan kanta ce ana bautawa ɗin suna bautawa ɗin to ga ga irin wannan ai nama ne a gida ko lokacin da mutanen BH suka zo da da'awarsu ina suna suka shigo gari na irin wa'ina mutane da sun su ba gari da ka ji an harka wani malami to irin wa'ina mutane kuma su ba sa kwai sai da zakara sai zo ce suna so a musu kaza a musu kaza da ka an zaɓi ina wanda za su tsaya domin irin wa'ina mutane su ne virus su suka hana ƙasar ci gaba sun hana ƙasar moving forward tuni duk wani barna in kai kai an sace dindiri an tire wani mahaukaci ido an cire a tankari ko nunan wata mata an kake kan wallahi su suke sani kuma suna ko ina fahimta ne da tsawaita sun kawo yin wani ana don bai wani ana ya ce da aka dinga kawo ne ta daga inda kai zamanin ta wannan mutumin a sauci kome za su da sauƙi wannan kalici ne kuma shi yasa tauhidi tun mai tauhidi shi ba zai fi da wannan
لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمن. حق الله يا جاي ومن ذكرنا صلى الله عليه وسلم لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. باب ولا ابو لذيذ سامعين وسيء قبل ان لا يرد ابو لذيذ سامعين. الله شيء ما مجددين kuma ga Allah ne masu imani suke duka to shine aya ta fara da cewa la kan ja'akum rasul lalle hakika rasul wani manzo ya zo muku ai ja'akum rasul lalle hakika wani manzo ya zo muku min anfusikum manzan nan da ya tashi zuwa min anfusikum daga cikin ku ne harshen sa'irin da ku ne yare kai kuke da shi sannan azizun alaihi ma ani duk wani abin da zai jefa ku cikin tsaka mai wuya wannan abu ne da abu ne wanda yake mai girma a gurin sa fadawa ku cikin matsala azizun alaihi shi kuma mai kwadayi ne zuwa gare ku bil mu'minina game da masu imani muwahhidai ra'ufur rahim mai tausayi ne kuma mai jinƙai wannan sumar annabi muhammad ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya kuga ya wa ko shawa bayan tawanna saboda haka ne suka duba baya suka kusa farwa kita ko kai ka wata in suka duba baya dan gaban abinda ka zo musu da shi din nan kullu hasbi Allah ko kace hasbi Allah Allah ya ce la ilaha illa hu babu wani abun bauta bisa cancanta sai shi alaihi tawakkaltu kace da su kare shi na dogara Allah shi an ba dogarata wa huwa rabbul arshi kuma shi ne ubangijin al'arshi al'azim wanda yake mai girma to malam da yake aljanam din nan yace huwal jan shi ne wal muradu imayatihi abinda ake nufi da kiyayewa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kariya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam amma yukarridu min da abin da yake kusanta zuwa gare shi aw yukhalika ko kuma yake tudanya da shi min ashirk na shirka wa asbabihi da kuma dalilan da suke sa ai shirka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi ne malik ibn kasir Allah ya masara a cikin tawfiq tafsirinsa na mai suna Ibn Kathir din da yace yaqulu Allahu ta'ala Allah madaukakin sarki yana cewa mun yana ne baiwa ga mun ne bima arsala ilayhi rasula da abin da ya aiko musu su mun mana abin da ya aiko musu da shi nan min akusim daga cikin su ai min jinsi wannan manzan min jinsi ne daga cikin jinsinsu ne su Qurayshawa wa ala lugatihim kuma da yaran da suke magana da shi yazo bai zo da wani yaran da sai an yi tabinta ba yanzu kaman kai ne a tura ka Europe a ce ka je ka yi turawa kaga sai ka nemi tabinta dan me wala Allah in man kana je yaran Fiji English kake ji broki ne irin turanci da nan mutane ne ba ba shi bane ba gargariya ya kace da shi ko dai sai ne su ba za ka je kana ton abin nan da su ba san kana yi ba dan ba za ka amma da kike yare ne irin wanda aka san ka yi da yadda za ka yi gadiwa ko shi ya zo wa ala lokaci da yaran da suke kuma girama yake kama kana ibrahim alayhi salam kamar yadda annabi ibrahim kira da amincin Allah tabbata a gare shi yace rabbana wa ba'ath fihim rasula yana addu'a annabi ibrahim yana cewa ya ubangiji wa ba'ath fihim rasula ka aiko musu wani manzo minhum daga cikin su kai ka dauko ne daga cikin su wa qala ta'ala kuma Allah madaukakin sarki yace laqad manna Allah lalle haqiqa Allah ya yi baiwa alal mu'minin
دم مني ألا يا يوم مني بيوا إذ بعث فيهم رسولا أعطوك شدة يا أيو قومس من قول يجتكين سوء مني كنا سوء أيو هنا والله سوزين دعو بكت سوزين دعو بكت سوزين دعو سوزين دعو سوزين دعو أليم يا أسد المباشر من الجنة وينم من ينسى أبار سوء أكتب ومنزوني kamanyan yankunan shawa wayanda suka yadda da shi da wayanda ba ba su yadda da shi ba su aka aiko wa manza dan daga cikin su ne min an fasi daga cikin su surat al-imran aya ta 164 wa qala ta'ala kuma Allah madaukakin sarki har yanzu akan wannan gaba yana ta daga ja'akum rasulun min anfusikum lalle hakika wani manzo ya zo muku daga cikin ku سورة التوبة آية 128 yace min amazu kullun nan ma yace almin daga cikin ku kure shawa ko darbawa kamar kana Ja'far bin Abi Talib kamar yadda Ja'far dan Abi Talib yace lin Najashi ya gaya wa Najashi lokacin da aka yi gida na farko aka tafi Habasha sai kure shawa suka dauko kyautuntuka cin hanci da rashawa ina ma da lokacin akwai yfcc yadda ta fata aikin sai ta aikin ta kan a kai wa Najashi wannan kyautar sannan kuma amma abin da suke so Najashi ya musu waɗannan yara da wasu miskinai ko baƙinai da suka zo ƙasar sa maza da mata din nan a mai da su ina za a mai da su Makka to a lokacin Makka kuma tana ƙarƙashin shugabanci ne na manya-manyan kafiran duniya don a lokacin su ne to su kuma sun yi ƙaura ne suka je Habasha don su tsira da imani aka ce a dawo da su to lokacin da aka zo sun je sun yi ɓatanci a Najashi daga cikin abin da suka ɓata waɗannan su jabar da shi wai ba su hakima mana gaba kuke bari ka gani in ka zo ba za ta yi zaya ba ba za su yi ba su kuma al'ada ta mutanen Najashi in za a gaida shugaban rukun ake yadda ake rukun a sallah haka suke suke gaida shugaban su su kuma sun san haka gaminci ne to sai aka soke su da wannan ina da mamaye ne a hoto wai ya je ba da wani sarki liza al'ada ko shi sarki ba a yi kanu da shi shi ko da yanzu zai nika masa na ma da fada su ba shi ne ai ana yi dala al'ada ba na al'ada aka za a shirya ko ba ko ba a musulunci in ka zo za a gaida babba in ba shi saurin ne ko maka dokar ka ba shi amma in yi niko maka dokar ka tuna masa kaifin jahili ka ni ka karɓa ka gano wannan gurin domin su wayanda ake ba su kuma shiga mun sani inda yake wuta duk mun sani shigarsa da fitarsa duk mun sani haka ya gaya wa Najashi wasu duk kuma mun san gaskiyarsa mutum ne mai gaskiya ko amana sannan kuma da abu idan kun tafi abu ne ba kun fi duk santa ba ku samu abu cikin wani al'amari ko ku tabbata a cikin wani al'amari yaran da suna amma su biyu wasu tafi Allah ya ce ya ku masu imani guri masu ku ya ku kuma ku juriya a kan harkar addini sannan ku yi zaman jiran dawo kar ku bari sai abu ya zo sannan ku tara da masa magani tun kafin zuwa ku tara da masa magani yanzu wannan tarihin da kuke kun san din talata
تمني تكامن يا ما تقدوا جنري تبقى ما إيه وضابط بعده ما تعرف سووا دسوني ما بعده لو قبضت هذا ما يعني هذه النموذج الدنيا لو قبضت هذا بالله إذا سكت أنت بس أطيع كيت هو ما هو النار لو بلنت أنا كيتم كرب برا غير أن جوا أو كام سمعت من كذا أنا من أوقات أوقات ترى أبي أولي كده ممكن يجي أنا يجيبه ما هو ليه لو قبضت هذا أنت بس إما الله وبارك في السيرة تدي ولا لا بارك الله فيك. يعني بتشوف أي بيت ما هو أنا. بس أنا أقول لك بس كذا. الله يسلمك. إيه تمام تمام. إن شاء الله. من المهل إلى الآخر. الله تبارك وتعالى. الله يسلمك. الخير يدري كيف تقوى. تو يجي. وأنا أقول لك
za ka taimake shi ya Allah to Allah muna da wasu ne da wannan aikin da muke yi mun gidan ka Allah ka biya mana bukata abubuwan da suka buƙatu mu din Allah zai kai mu gaba Allah ka magance mu da shi babban bukatar mu Allah ka sa mu shiga aljanna Allah ka sanya mu cikin masu shiga aljanna kuma duk wanda ya gudu addu'a dangane da wannan taimako da aka nema na mara lafiya na Allah ka ba shi garma ka bai masa da garma a wuri Allah saka muku da alkhairi Allah ya yi muku gidan aljanna su kuma Allah ya ba su lafiya hali da yan uwan mu da fata sai ciki ciki Allah ka kawo karshen wannan zalunci Allah ka kawo karshen wannan zalunci shi da dadi da take yi wa Falastinawa tana gasa kaya a hannu Allah ka kawo karshen su kuma Allah ka sa su dawo su jajin ce zirki addini da gaske wallahi rashin rukun addini da gaske shi yasa ake musu cin kashi da ake musu Allah ka sa su gano wannan gaba su tsaya su riƙe addini da gaskiya da gaskiya kuma Allah zai taimake su akan abubuwan babu su Allah ka ba mu da kare cikin lafiya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi min al-abrar salli ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi صلى على محمد وعلى المهاجرين والانصار وصلى على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت على الله الكريم وعلى ال الكريم انك مجيد ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يسر ولا تعسر سلم علينا يا رب العالمين اللهم يا رب السماوات السبع والارض السبع فرج عنا كربنا واجب دعاءنا برحمتك يا ارحم الراحمين يا العالمين اللهم فرج هم المحمولين ونفس كرب المكروبين وقد انجينا عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا اكرم الاكرمين يا اجود الاجودين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير وصل اللهم على النبي الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم.